mutum ne Abba wato dan kama karya a siyasa shi yasa kaga ba za mu yi shi ba ba za mu ce a yi shi ba kuma kwanaki mun fadi magana yazo yana ce shi ba zai rushe masarauta ba wallahi alazimu taqiya ce halinka ne dabi'arka ce mun tabbata billahi alazimu yau idan mutanen Kano kuka zaba Abba za ku dandana kudarku wallahi sai kun yi kuka da hawayen ku ba dan wani abu ba saboda duk wannan gidan masarautun naku wallahi sai ya rushe kuma tsohon sarki sai ya dawo da shi 100% in ka je na cewa ba zai ba a in babu rami mai kawo rami lokacin da muke fada cewa halinku ne dabiyar ku ce ai mutane da yawa ba su yadda ba amma wasu sun yadda yanzu ko tunda muka ji ka zo ka koka to halinka ne abin da yake zuciyarka kenan Abba ba za mu zabe ka ba mutanen Kano ba za su zaba Abba Gida Gida NNPP ba ba yanda za a yi mu yi kuskure a kan duci kuma mu zo mu sake kuskure a Abba mu muni ba a cizon sa so biyar a rami da ko da yake akwai yara wanda ba su fahimci inda duniya take sa kansu ba irin ɗan dawo dawo din nan masu shekara 18 19 wanda ba su san inda kansu yake ciwo ba an musu wudu ba an musu wudu ba an wanke musu kwakwalen su akan konkosiya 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 to ahir mutane masu hankali masu kima ɗan kasuwa da masarauta da waɗanda suke son sarauta sarauta ta zauna lafiya da waɗanda muke son mu samu ci gaba yanzu mu a Kano ta kudu idan kace ka zo ka cire mana sarki ai ka hada mu da bala'i domin yanzu duk ɗan uwan mu na ƙauya in dai hawa ne ran suke zuwa haka na ƙarayi can suke zuwa haka na ga can suke zuwa haka na buci can suke zuwa na Kano kuma su tsaya a Kano yau a wayi gari kuna da burin da za ku zo ku rushe mana wannan masarautu wai ku ce wai a zaba ba wallahi ba za mu zaba ba ba duk mutumin da yake da kima da mutunci in dai a jihar Kano yake to ku nesanta kanku da dan takara Abba domin ta gina ba ta shiga bane mutumin da kana kallo da izama commissioner na ayyuka irin wato irin abin da irin ga mana wata rana shi yace fa inji wallahi allazi da naje sai da ne awa hudu ban ga yaran nan ba da ya fito ni kuma na tsaya sai na ga karshe nace ka ce yanzu awa ta hudu kai kace min in zo karfe 9 yanzu gashi har karfe 1 nace abin da kai min yayi daidai a kai hakuri dan Allah yanzu na fita aiki nace har abada ba za ka sake gani na office din gaba Abba gashi nan da rai idan ne masa ƙarya kuma shi yace na zo wannan mutumin mara alƙawari shi zai zo ai mana wani ya zo ai mana wani tallan ta gano ba ta shiga ba haka kawai ku zo ku ce wa zabi NNPP a zaba Abba wallahi ba za a zaba Abba ba mutanen Kano ba za su zabi mutumin da zai kawo musu rashin zaman lafiya ba mutanen Kano ba za su yadda mutumin da zai zo ya rushe musu al'ada ba mutanen Kano ba za su yadda da mutumin da zai zo ya musu rushe ba mutanen Kano ba za su yadda da mutumin da ba zai zo ya ga girman malaman mu da sarakunan mu da masu kuɗin mu bai zo ya ga girman su ba kuma ku zo ku ce wai mu zo mu zaba Abba wallahi ba za mu zaba Abba ba domin mun san dabi'ar sa kenan kuma ba wanda zai sai taka Abba burki in banda mutum daya shine mai gidan Sarabi Musa Kwankuso to duk lokacin da aka ce mutum daya yake ganin girma baya ganin girman magabata baya ganin girman sarakuna baya ganin girman malamai ka gaya mu mutum daya nan ya zai iya gaya mai iji kuma mutane kuna mamaki dalalazi duk lokacin da wannan yaran a ce ya zama gona da zai samu bare ba zai samu ba sai ya fi karfin kwankwason ma saboda dabiyar sa ta girman kai ta mukabbarta mutakabbaranci yanzu ku zo ku ce wa zaba Abba an ki azaba Abba soranka mun da mu na zamu zaba